A cikin zuci dan wallahi kiran sunan kike magantan kunci ko a ina na ga mai sunan ki albarkacin ki taci dan girmama ta in tausa sama ya dumai ta ba ta yin sami shigo ra assalamu alaikum sharifiya na batuna sara ni da dare da rabo wannan batune gun dan Hausa gamiyar sakalasa idan naji an ce ga taro domin ke sai in kosa a bara zayyana halayen ki sai in ji bangaji ya saurara nana umma ni majazuti ne a cikin ki fadi mako wani hali sannan suluki na sai ta ni kan gwagwaran dalili kusan da nan shagali a fagen ki bar raina kuncin fili waya ki sarfaci ruhi na aiko zarra kashe a cikin ki amira nana umma akwai da babu wannan lamari ne da za a ce wa majazi jumai bida sai ai masa dole to aiki na sashazi ai da ka dage ni kun soyayya kwaikwaya alfazazi alamar so yawan ambato wan kasance ba ni bane nasara umma bani mazara umul hasanai ni sanadiya ta maiki sanna rahima ta gomashi ga mai karfi da musaki mai nazari a cikin sha'anin ki ya dau babban aiki ni da ki bar da so yan baiti kana a goda yaushe irira assalamu alaikum sharifiya na batuna sara maki kare da damun san ki karda a waiwai rauni ki fada da zuciya ta a ce take goza ya kashe ni zuci ta sarke dalilin san ki shine cikar amfani wata ran awayi kari na bar wanda duniya domin ki munira nana al-mukhtari ta alihi da sahabbai tabi ina sa'a cikin tsari ta auliya da sharifai mai riko na su ya wuce gori nan ka masa yanda kake ganin ya ishe ka jallata bara ya Abbas kullum muna da dabarka kai mana kyauta kai mana karin gode wannan hadaka Sheikhul Islam Gausul Waqti gana mai zanda naka daya biyu na ukun sakalili baban Aisha Umaira